biredin fa Rabi za ka bani. to kai fa an gama ai na gaya ma kwana biyu na gaya ma gidan biredin nan ba karamin dace ne ba biredin nan da nake gaya ma ba karamin wannan ka gan shi ko ai wannan buda yau ga naka ya ga naka ya ka inda mina guda uku kai kuma fa kana ji ko Labarin su ne ya ce kanan nan a haka za ta bi. Ai dole ne da ɗan makau da gagayi. Assalamu alaikum. Ɗan makau a zuba min ruwan dumin. zumbudi bismillah bismillah ga wannan da ya so wallahi tallahi ai da zo ke rumfar jama'a sun abin nan Makau. na'am Ɗan makau zubo min shayi. ta buredi guda ko rabi A banin gudan. A cikin karin jere gona da abinci. Na da an yi gona kadami a kasan nan ana cikin dasko mai. Ya karan jiya ba azumi ne amma da gobe ba ne guda ba. Ɗan makau ka zubo min shayi. yawwa zumbudi Kai nake jira da Allah karan zubo min shayi. Yan wani ne. Yagwa ɗan makau ba da ma sha Allah. buredi ka ce guda ko Gudan za ka bani. ka gan shi la zumbudi sai na ni koma buredi Ɗan makau na birar na ne. gashi nan mana Yagwa. yawwa Masha Allah. Me shayi, na'am da mana. no.